weak, abu mai rauni. Weak, abu mai rauni. Idan aka ce weak ana nufin abu mai rauni ko abin da ya gaji. Ga misali na a jimla. His car is weak. Motar shi tana da rauni ko irin ka ce motar shi ta gaji shine his car is weak. Motar shi ta yi rauni ma'ana ta gaji tana yawan lalacewa ta tsufa. Misali na biyu. My phone battery is weak. Batirin wayata ya gaji, batirin wayata ya yi rauni shine my phone battery is weak. Brave, jarumi. Brave, jarumi. Ga misali a jimla. He has a brave son. Yana da jarumin da. He has a brave son. Yana da jarumin da. Expensive, abu mai tsada. Expensive, abu mai tsada. This watch is expensive. Wannan abubuwan mai tsada ne. This watch is expensive. Wannan abubuwan mai tsada ne. Cheap, mai arha. Cheap, mai arha. He drives a cheap car. Yakan tuka mota mai arha. He drives a cheap car. Yakan tuka mota mai arha. Ga mutanen da suke so su iya magana da Turanci ko suke so su iya karatu da rubutun Turanci, ko da baka taɓa zuwa makaranta ba, ko karatu da rubutu na Hausa, ko da baka taɓa shiga aji ba, to kai tsaye ai mana magana ta WhatsApp ga namban mana akan sikirin ko kuma a duba profile akwai namban mu. Iya ta WhatsApp ne ake magana banda kira.